mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Allah ilahu ne, manzan Allah rasul ne, shi shehu ne, bawa murin rabbu ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Allah salatika kada dawa da mai maka, mana habibuka ai shi hasken ilahu ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Na sada Ali ka saka har sahabi, ka saka da zauji su sirrorin nabi ne. Zamani na sa razumi dan shi din ubanmu ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Waka na so na yi, kugar zana ciki na yi, wani mai dubin tsiya ya rage darajar rasul ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Ya dubu sha'iri kada kan ya kira shi kafiri, kai ka ji munkiri to shi makiyin nabiyu ne. Magana bayyane annabi hasken ilahu ne, aya akwai shi ne, malan ka fito mu baka ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Allah ya ce da mu wani suke ne ya zo ga mu, takun min Allah yi nurin to kai ya zatanka ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Mahmudu kullu ne kuma minhul kullu ne, magana na shehu ne, gausi masanin nabiyu ne. Faɗa mu jaddada hasken Mahmudu tun hada, ya wuce ma'asada balle yan yau irinsu ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. A faɗa aikata mu kure karyan makaryata, jama'a su gasgata ayi komai ne a bayyane. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Wannan muƙabala a fito ayi karace bala, mu ko a Karbala in ka gudu za mu bi ka ne. Dubun tsiya kiyama za ka sha wuya, a saka ka wuya ka rage darajar rasul ne. Ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Zagi halinka ne, sara suka halinka ne, ta kisa
halinka ne, tsoron me za ka bani ne. ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Faira gidanmu ne, faira rigar jikinmu ne, faira cikinmu ne, sannan faira wajenmu ne. Sako zuwa ga kai, dan na ga kana da ji da kai, to za mu ka da kai, mu da karin ilahu ne. ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. An fi shi hankali, sannan an fi shi usuli, ai sun yi tozali, ya san shehi ubansa ne. ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. An fi shi sannabi, sannan an fi shi laddabi, hanyar sakarkari mai rage darajar rasuli ne. Musabaha annabi shine ya faddaha, wannan bakin ma ya shi munkirinsa ne. ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Allah kana gani dai ya kafirta mumini, ka hana shi magani, cuta ka saka jikinsa ne. ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Aya ya fassara ko in ce ya kassara, ma'anar ya tattara, ya saka san zuciyarsa ne. Ya tada hargitsi, jama'ar mu suna taya mutsi, da wuta da tarsatsi, ka saka su a zuciyarsa ne. ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Zaki ma bai zage ka ba, bai zage ka ba. Karima wuta bai zage ka ba, bai zage ka ba. Abbati bai zage ka ba, shi ma bai zage ka ba. ta mutulma bata zage ka ba, ita ma bata zage ka ba. iyan gari bata zage ka ba, ita ma bata zage ka ba. Marwat ma bata zage ka ba, ita ma bata zage ka ba. sirrin fatai bai zage ka ba, shi ma bai zage ka ba. Khalifa Sunusi bai zage ka ba, shi ma bai zage ka ba. Rangwada das bai zage ka ba, Samsam bai zage ka ba. Babba Sau bai zage ka ba, shi ma bai zage ka ba. Khalifa Masoyi bai zage ka ba, shi ma bai zage ka ba. Sharewu Sau ma bai zage ka ba, Samsam bai zage ka ba. Diwan shi ma bai zage ka ba, shi ma bai zage ka ba. Tunisi shi ma bai zage ka ba, ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. ba mu zage ka ba, ba mu ma kafirta ka ba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba. Zagi baya cikin koyin manzo shugaba.